Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wani sabon shiri mai suna Lagwada. Wanda da shirin mai suna Lagwada. Dan Allah in yau ka fara zuwa cikin wannan channel namu mai suna Umar N Sharif Fans TV, ka danna mana subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaukar shirye-shiryen mu za a sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar N Sharif Fans TV. Barkanmu da zuwa cikin wannan shirin. Za ku da cewa Umar N Sharif ya ma wannan waƙar tashi mai suna Lagwada wani sabon bidiyo mai kyau wanda bai taɓa yin irin shi ba saboda kinsa. Sannan kuma za ku da cewa mutane makoyin baya sosai mata sun fi yawa da cewa suna ta selfie ga waƙar Umar N Sharif suna turawa a cikin intanet, duk a cikin wannan shirin mai suna Lagwada. Barkanmu da shigowa cikin shirin ka'in da na'in. Umar N Sharif bai ya yi wata waƙa mai suna Lagwada. Ya yi audio da farko ya sake ta a cikin YouTube ɗinsa mai suna Umar N Sharif. Sannan ya yi bidiyo na wannan wakar. Bidiyon nan ya yi kyau, ya fita sosai. Sannan kuma mutane da yawa ɗan al'umma mata suna ta bin waƙoƙin, suna selfie, suna bin waƙoƙin, bidiyoyin waƙoƙin suna yin yadda yake faɗa, suna faɗa ka dai wa'insu matan yadda suke yi kuna ganin su. Sannan Umar N Sharif ya yi wannan bidiyon mai suna Lagwada. Wakar a cikin ta wakar ta yi daɗi sosai, sai ma ka kalli bidiyon nan gane Umar N Sharif ya yi bidiyo mai kyau. Daman ya saba nutsuwa ya mana bidiyo mai kyau wanda zai samu nishaɗi. Mu masoyan Umar N Sharif fans, wannan bidiyon za ku gan shi. Umar N Sharif dai ya yi bidiyo ne, wani shahararren bidiyon mai suna waƙar Lagwada, ya ɗora shi a cikin YouTube channel ɗinsa. Ga ta yadda za ku samu bidiyon. In kana so ka samu wannan bidiyon Umar N Sharif mai suna Lagwada, za ka duba ƙasan, in ka kai ƙasar wajen comment za ka an sa Umar N Sharif, sannan za ka gani wani buɗin rubutu, sai ka shiga cikin bidiyon kawai za ka gani bidiyon ya fito ma. A sha kallo lafiya, wannan bidiyon ya yi kyau sosai, sai ma ka kalle shi kan kuma ce da sunan Lagwada. Sannan Umar N Sharif ya sa bidiyo, sannan mata suna ta ɗauka, suna ta shiga, suna ta yi wannan bidiyon ya yi haɗa a duniya sosai saboda gwaninmu ya iya waka. Kan mu cika kula labari a ce a sha kallon wannan bidiyon mai suna Lagwada. Dan Allah in baka mana subscribe a wannan YouTube channel din, ka mana subscribe, sannan ka danna mana karawar sanarwa. Muna ɗaura shirye-shiryen mu a sanar da kai. Mun gode zaɓar tashar Umar N Sharif Fans TV.